Kai! Kai wai wani irin mara kunya ne, kake sha mana tabar wuyu a cikin anguwa. Wanda ya isa ne? Kai! Karamin mara kunya, kakka kuskura kamar rashin kunya. Ni hukuma ce, idan na kama ka, wallahi ba za ka ji da daɗi ba. Daukar fansa in an yi wa waninka kana alhini gumai nisa in mutumin ƙauye kuma a ƙauyen madaka hukuma ba ta da ƴancin da za ta hukunta hamana saboda mu ƴan gari ne mu kun ka kiyaye hukuma hukuma tana da ƙarfin hukunta kowai shi idan yayi laifi baranta ne kai wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu laifi taba wuyi kake sa mutane a cikin anguwa nonsense a wace jaha kenan mu anan ba mu da dokarta domin kamar ruwa haga muke shanta babu wani gari wanda aka janyewa wannan dokar dan haka zan tafi da kai ofishin mu domin ka kasance mai laifi gaskiya kana da abin dariya kyan kawasan kwaikwayo hey ya kai ne amara kai da ka tunanin zaka zo yanki na ka ci ni da yaki kaga amara kawai ka ba mu dama mai musu aikin da za mu yi musu kawai mu wuce wannan mu rage iri kawai wannan ne shi ka uku kan alanan annabi Allah bai kai hakuri da yare suka zo mata fi ka ci darajarta ma an ban da darajarta yau da alayira za ka yi kasa to tashi da ku wuce kai jama'a wannan shi ka taka ta yamin ko za ka ban aranta ne na kwana yadi Sai mun yaga ka wallahi. Da mu zai raina hankali. Wai da ina kuka yi ne? Nan yazo zai lada ni ina cakewa. Magana ta gaskiya abinda take mini ya ishe ni haka. Tsakani da Allah bara'atu ba ta kyauta ba. Kuma idan har bara'atu wannan layin za ta dauko nayi maka irin wannan abuwa to bata mana adalci ba amma kai hakuri ka dada hakuri gaskiya